yanzu ka zo ka ce mana ai ga Imam Bukhari ma alaihi salamu, yanzu Bukhari hujja ne a wajenka saboda baka da kunya? Yanzu har kana da damar ka dauko Bukhari ka ce wai Buhari ya faɗi ai Buhari ma ya ce Ali alaihi salam. Shin Buhari ta yi maka annabi ne ya faɗa ko ko shine ya faɗa? Shine ya faɗa. Saboda me ire-iren ku suna faɗa. Buhari ba ma'asumi bane, nan zai iya zamiyar ya faɗa. Wannan satin naga ana ta kai kawo, shin a ce ma Imam Ali alaihi salam ko ba a ce ba. Wasu suka kawo hujjan suka ce gashi a cikin Sahihul Buhari shi Imam Buhari ya ambaci Imam Ali ya ce alaihi salam. Wanda ke kare Sahihul Buhari ke kare Imam Buhari kuma ya ce wannan ba hujja bace. Amma a nan ne ba hujja ba. Duk inda Buhari ya faɗa ya taɓa darajar annabi, a ciki akwai hadisai daban-daban waɗanda suka taɓa darajar annabi. Aka ce annabi na fitsari da tsaye, an ce dole ka yadda. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa bola wasu mutane fitsari, dole ka yadda. Annabi na mantuwa, dole ka yadda. Iyayen manzon Allah suna wani guri ba aljanna ba, dole ka yadda. Kaza kaza dole ka yadda. Amma inda aka ce Imamu Ali alaihi salam, to wannan kuma baka isa ba. Ba za ka yadda ba. A nan Buhari ba hujja bane, ba ma'asumi bane, amma a nan. Amma inda aka taɓa daraja annabi, hujja ne ma'asumi. To mu kuma abinda muka sani, Alƙur'ani shine asasi, shine tushe. To ba ma musulmi ko mumini ko mai annabi salati ba. Lokacin da kake ibada ma, da lokacin da Allah yake ansar ibada yace aminci ne. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Ƙarshe ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya. Ita ma lailatul qadri salamun ce, ta kai darajar ran mumini ne. Wa laqad karramna bani adama wa hamalnahu, to lailatul qadri ma salamun ce. Ba ma maganar wai mutum ɗan adam mai imani ba, balle ka kai har ga matsayin sabon annabi, balle a cikin sabon annabi ka kai kan Imam Ali.